Wannan labarin abin tausayi wannan wata yarinya ce a makarantar su kullum idan an bata abinci ce an bata kadan sai a ƙara zuwa mata abinci a bata da yawa bayan an bata abinci ne da ta dauko kwano a cikin abin da take zuba jakarta ta zuba abincin nan da yawa ta tsare a cikin kwata ta ci wanda ta sanan ta tafi da ragowar gida ashe ba wanda na kawo wanta kuma dan giya ne da ba kullum haka take irin wannan abin da wanta ci da wanta amma tana cigaba da bashi abinci duk da yana tura ta har ta bari har sai ta ci abincin nan ya koshi ta daba wanta tana wankin takalma ne a bakin wani shago wankin takalmi da wankin takalmi shine sana'a ba wanta bayan ta gama kuma wannan sana'a haka take tsawo ta makaranta yarinya tana ta sai malama ta ce za mu yi wa iyaye wato parents open day kowa zuwa da yayansa gobe yarinya ta kama kukan ta nan ina iyayen ta san halima mata ko bayan da ta ce wa banta lokacin domin za a mata dariya ta tambaye wanta ina mama na yace tare da hankali na doke ta nan bayan ta kama tunanin me yake faruwa nan fa ta zo makaranta yanda ta shigo an ta ga iyayen kowa dan sa ana wasa ana dariya sai abin ya ba ta tausayi ta kama kuka ne ta ringa kukan iyayenta ita ma yarinya tana kuka nan fa ta taba hannun babu wani yaro ta taba hannun ta taba hannun matar sai wata ta gane halin da yarinya take ciki nan fa ta ko yarinya ta ce zo nan fa ta ko wannan yarinya ta mata kiss a gaban goshi nan ta rike yarinya ta rungume ta yarinya ta ji dadi a ranta bayan ta tafi yarinya ta ringa kuka tana kewar mamanta bayan sun tashi ta zo gurin kakarta wato baban mahaifa ta ce me yasa mama na bata gidan mu babanki bashi da hankali dan giya ne idan babanki tana ta mai magana dukan take mata dukan tsiyaye tsohon ta ringa gaya mata labarin ma bata tana kuka ita ma abin ya a wannan daren fa tana zaune cikin gida sai wanda take cewa babaki ta kawo miki sako a baki fa wannan daren sai wanda tace ki an baki sako a kawo miki mamanki ta bada sako a baki ce wannan sako ne ta fara murna kullum burin wannan yarinya ba burin ta koyi ba illa burin ta shagon ne da babban factory zaman to gurin da ake yin sai da kayayyaki na gani na faɗa kuma ta gurin ta zaman to gurin zamani haka take tunani kullum a rayuwar ta ba ta da kuɗi nan fa take tara kuɗi a banki washe gari ta daga yawon ta sai wanda take cewa ki kuɗin nan fa ta ka bude wannan shagon fa tace ya ablawa bai ce shiga ki fito mu tafi mu je a bude shi a so kayayyaki shagiya ta dauko ɗan ta fito da ita take wannan tsohon bai ba ta ga babanta ga yanda tsarin shagon zai kasance ta gama tsara komai ga yanda tsarin zai kace iya jinta dai amma mai magana mai cewa ba damu haka zamu insha Allah nan ba suka zo wani katan gida ka boye ne yana dinga mamaki nan fa ina ne ba cewa wanta ina ne goye ce ta shiru ta saje baki nan fa suka shiga cikin wannan gurin sai shiga wannan gurin sai ta shigo ta ga mutane a gurin take yawa banta nan bugashin mun zo ne wani tsoke ce ta ba damuwa take cewa ba nan gurin sai mana kaya kuma nan ta ga an ba wanta mahaukatan kudade ba cewa wanta wannan kudin ya ishe mu gyara shagon mai tace mata wallahi wannan ya isa mu gyara shagon mu kake samu damuwa yarinya nan fa yan gurin suka dinga mata dariya suna mata dariya saboda san me take ba nan yarinya tana jiya ta ga babanta ya tafi ya bu wannan tsohon nan fa tana jiya ta ce baba ta da biji gudu can sai wani ya ruko mata gashi bayan ta kwalla wata kida ta ga arewa ta ce cika nan wannan ta gurin ba ashe ba san wannan kudin da wanta kira ba ashe ya sai da wannan yarinya a wannan gurin ba dan fa zuciyar wannan yarinya ta mutu ta dinga mamaki ya aka wanta sai da ta a wannan waje mata yan basketball wanda suke cin kungiyar LGBTQ+ ta daya muna da Britney Griner wannan yar wasa ta ba da gudunmawa sosai wajen buga basketball wannan yarinya ta auri wata kawarta inda suka dade suna soyayya da ita wannan kuma daga baya suka yi aure bata daina yin wannan basketball din ba ta cigaba da yin kayyarta kamar yadda saba da yawa wasu sun ba da shawara amma ta kiji ta yi shiru ta biyu kuma muna da Natasha Club mutane sun san ta kuma sun san halinta sun san ko me take aikata amma wannan abin bai hana ta janye ba ko ta gyara ko ta daina yin abin da take yi tana yin abin da ta ga dama direct ba ta yi shakka ba ko tunanin wani abu ba kuma sananniya ce a cikin wannan kungiya mai suna LGBTQ+ kuma ta dade a na uku kuma muna da Isabel Harrison ta buga walawale a kungiyar kwallon kwando ta mata da ke New York City wannan jaruma na ɗaya daga cikin manyan celebrity a cikin kungiyar LGBTQ+ ta zama gwarzon shekara a wannan kungiya tasu na hudu kuma muna da John wannan yar wasa mai suna John John ta samu yabo da kungiyoyi da dama kuma ta yi soyayya da wata kawarta ne inda da ƙarshe suka aure da ita wannan yar wasa na ɗaya daga cikin wacce ke jagorantar wannan team din nasu wacce zamu ce ita ce kan gaba a gaban link